A kowane shugaba bane yake amsa sunan shi shugaba. Gashi nan Honorable Yusuf Adamu Gaddi. Mai halayya irin na mutanen farko waɗanda har suka koma ga Ubangijinsu da gaskiya da riƙon amana. Kullun na siyasa ga al'umma shine mu kasance masu juriya da dauriya da dukkan annoba ko masifa da ta shafe mu. Saboda annoba gaskiya ce, fitina gaskiya ce, masifa gaskiya ce. Amma yana yawan mana nasiha da mu kasance masu yawaita wanke hannayenmu akai-akai da sabulu ko omo ko kuma sinadarin nan da ake kira hand sanitizer. Sannan kuma mu yawaita ba da tazara ko da yake don kare kawunanmu. Sannan mu dinga yawaita amfani da takunkumi ma'ana face mask saboda cutar COVID-19 gaskiya ce. Honorable Alhaji Yusuf Adamu Gaddi ya ɗaurar da jan kunne da gargaɗi da nasiha. Haƙuri da dangana su ne halayen mutanen kirki makusanta Allah. Honorable Alhaji Yusuf Adamu Gaddi ɗan majalisa mai wakiltan fanshin kanke Kano. Mu al'ummar karamar hukumar Kano muna farin ciki da bayyana sayuwarsa takara 2023. Allah cikin ikonsa insha Allahu za mu ba shi goyon baya 100%, musamman al'umman fanshin kanke Kanam. An ga sawunmu da burmawanmu da jarawanmu kai har ma da Fulani da kuma Hausawa da suke cikinmu suna nuna farin cikinsu da bayyana sayuwar takarar Honorable Yusuf Adamu Gaddi. Da wannan dama nake son na yi kira da al'umman PKK dandazon kuri'a 2023 Voga. Honorable Alhaji Yusuf Adamu Gaddi Voga 2023. Voga 2023. PKK Voga. PKK Voga 2023. Voga 2023 a gama lafiya. Insha Allah.